zufa kaɗan kuke gane nake ta bako fele. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na wuni. Lafiya tsaro. Kawon lafiya? Lafiya ya gida. Wallahi alhamdulillah. Wallahi. Kin ga tudiya suna daɗe kuma ba da zo gurin naki ba. Kin san mu malamai sai da harkar karatu. Kuma harkar karatu ne. Ni ke gaya miki tsabagen karatu. Sai da na sauke Ƙur'ani sau 16 a yau. Haka ne? Wallahi tallahi. Kin san ka sani sai Wallahi tallahi. Kin san shi Ƙur'ani karanta shi daɗi ake ji a cikin zuciya. kai ne malam kullum kake nan zancen wannan. Kullum ta Allah. Mun ka zo ba mu da wani zance sai dai zancen kai mun zancen soyayya ba sai dai Allah ya ce wannan ne ya ce. So in ban miki zancen su karatu ba me zan miki? Ai wa'azi shi zan miki yadda zaki ji tsoron Allah ki killife kanki daga magudanar shedan kada ya shigo cikin zuciyarki ya kwanta miki. To yanzu dai zan koma gida. A kai dan yaro zon aike ka nan gidan mana. Shiga ciki ka ce ana kiran Nabilat. Yawa ɗan albarka Allah ya sa mai albarka. Wai ta ce da ni wani kana bani. Okay. Yau dai dole sai na gwada tsoron Allah ustaz din nan. Alhamdulillah, me zan masa? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawa ya gida. Kin ga jiya wallahi Allah na daɗe ba ta muku. Shi san haka lamarin jiya. Allah ya ce wala taqrabu zina. A'udhu billah. Masha Allah, masha Allah. Kai. Astaghfirullah ya